ka fita daga sabgata tun kafin in kawo ƙarshen rayuwarka. Ni ne nake da Kande ba kai baragon maza. Ba a cin nasara ta hanyar yakin sunkuru. Jarumin bai ka jarumi gaba da gaba yake da abokin karawarsa. Kuma ka sani wannan nasara ita ce aba alfahari. Ku banni da shi, ni kadai nake so in aje mata tarihi. In na sa mutum a gaba sai na ga bayansa. Sai na tabbatar maka da cewa ba a taba ni a kwana lafiya. Ai daga nan babu inda zaka bara ma ka ga mummunan aikin da zan aikata ma. Sirbajo. Kina nufin Ja'e yana cikin wannan halin har kike bani shawarar na je na samu damar cin abinci? Zaki samu matsala. Haka kike min fata? Ba fata bane. Gaskiya ce dai da ba kya so a faɗa. Sai ya rama duk abin da aka yi masa. Kar ki ba shi wannan dama. Love is a thieves. Love is a ravens. But how is that possible to become an rival rise? Of this season 2, we are coming with a new blockbuster and the With Saga, Sirbajo. Ina da ciwo a cikin zuciyata. Kai ne zaka warkar min da shi. Ƙarya ne Kande. A shirye nake don aje maka tarihi na har abada. Zan iya aikata ma mummunan aiki duk da a gabanta ne. Kar ka saki daga min murya. Kai mun shiru in ba haka ba yanzu in ma aiki a nan gurin. Kar ka sake ka kai ni bango. Yana son labarin asali hula ne. Ban san wani yaran da yake da ma'ana irin fulatanci ba. Nashe menene haka? Ga midimi ada mataki ma ku sanne. Ni ina bayan ka. Kada ku kalle ni da bakar fuska. Dole ne ka fita a sabgarta. The both sides are relicant. The both sides are not yet relicant. Sometimes they believe for each other, but sometimes they fraud each other. Sirbajo. Ba kalau ba. Me ya faru? Na ci amanar soyayya da ke tsakaninmu da shi. Ta yi yawa. Ba zan ina ba Shatu. Ba na buƙatar haka. Ashe ke rabuwar zuciya ce da ke. Sirbajo. Producer Haidar SK. Story Sharif. Screenplay Abba Harara. Allah ya sa kanka dawo kare ya mutu. Ku barta ta Amaya. Kar ki ba shi ƙwarin gwiwan ramuwa. Ba zai yi ba. Ba zan taɓa yin nadama ba. Ina miki fatar haka. Sirbajo. And directed by Sharif. Ja'e waye ma wannan aiki Ja'e? Ni ne. Kamar yadda na kashe shi haka zan zo in firma miki wannan wuka. Sirbajo. Subscribe on our YouTube channel Sirbajo TV for more episodes. This movie will come to way in a Friday night, 7:30 p.m. Sirbajo.